Ibrahim. Halayen mai suna Ibrahim. Suna Ibrahim yana nufin baban al'umma. A cikin addinai masu kusanci da tarihi, kamar Musulunci, Kiristanci da kuma Yahudanci, Ibrahim shine suna annabi mai girma, wanda aka fi sani da ƙarfinsa na ban gaskiya da biyayya ga Allah. Ta fannin alamomi kuwa, Ibrahim na nufin mutum mai tsayayyen hali, jaruntaka da kyakkyawan jagoranci. Ibrahim na alamta mutum mai tawakkali, wanda yake bin gaskiya da kyawawan aiki cikin natsuwa. Ana danganta wannan suna da ƙarfin imani, haƙuri da jajircewa wajen cimma buri. Ta fannin rayuwa kuwa, mutane masu suna Ibrahim yawanci suna da zuciya mai ƙarfi, kuma suna iya ɗaukar nauyin wasu. Sukan kasance masu hangen nesa da kuma himma wajen gina rayuwarsu da kuma rayuwar al'umma. Suna da hali, sannan kuma suna da sauƙin kai, amma a lokaci guda suna iya zama masu tsayayyar matsaya idan ya zama dole. Idan sunanka Ibrahim, ka duba da kyau, shin kana da halayya ta mai suna Ibrahim?